abinda in na tuna shi yake sani farin ciki shine annabi Muhammadu. Ko da yaushe yana cikin raina kuma ina tunawa da shi sakan bayan sakan. Shine in na tuna da shi nakan ji daɗi in farin ciki a rayuwana. Akwai zauren sarakai ciki Royal Online TV, tarihin basarakai a ciki Royal Online TV, kira ga gwamnati ta bunƙasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf Shehu Idris, Sadaukin Zazzau. To tarihi na a takaice kaman yadda ka bukata shine an haife ni a Zaria. Na fara karatun addini a Zaria a cikin fada, sannan na fara makarantar boko shi ma a Zaria. Daga nan na je Kano, makaranta mai suna Hassan Ibrahim Gwarzo, na yi secondary school nawa. Bayan na gama na dawo Zaria kuma Ahmadu Bello University, na yi university dina. Bayan na gama BSc dina na ƙara komawa still Ahmadu Bello University, na yi masters dina. Shine takaitaccen tarihi na. Ni ɗanta ne kuma haifaffen cikin Zazzau, haifaffen cikin fada. Komi nawa Zazzau ne. Alaƙa na da fadan Zazzau kamar yadda na faɗa maka daga farko, ni ɗanta ne, ɗan cikin gida. Shine alaƙa na da ita. To aikace-aikacen wannan sarauta nawa, kamar yadda kowace sarauta take a arewa, akwai sarautu da ake ba 'ya'yan sarki. In aka ba da sarautan, ita ba tana nufin an ba mutum hakimta ba ne a matsayin ya tafi wani gari ya hakimta. An baka sarauta ne a matsayin hakimi na karaga. Saboda haka aikace-aikacen mu shine ko da yaushe sarautar sadauki ana son ya zama yana kusa da sarki, inda wani abu da yake bukata a je a yi mishi da ya danganci wakilci da sauransu, shine za a je a yi. Aikin sadauki kenan. A Zazzau ni ne sadauki na farko da aka fara naɗawa. To a cikin mawaƙan fada, mawaƙin da na fi so shine kamar mu Zazzau ne kawai muke da wannan mawaƙan, kamar masu banga. Kiɗa ne na sarauta wanda a cikin fada aka fi yinta, kuma a duk Najeriya ina ganin daga Zazzau sai Kano su ne kawai suke da wannan abu da ake kira banga. Ita ne kiɗan da na fi so na fada. Abinda in na tuna shi yake sani farin ciki shine annabi Muhammadu. Ko da yaushe yana cikin raina kuma ina tunawa da shi sakan bayan sakan. Shine in na tuna da shi nakan ji daɗi in farin ciki a rayuwana.
to kamar yadda ka faɗa, kowane rayuwa yana cike da ƙalubale da yawa. Ni ina tattare da, ko kuma na tattara ƙalubalai da yawa. Yanzu in na ce zan iya faɗa maka wani ƙalubale da na samu a rayuwana wanda ya taɓa ni, bai wuce rasuwar mahaifina ba. Sauran ni ina kiransu nafila ne, amma shine ainihin sallah. Duk wanda ya rabu da mahaifi ya samu ƙalubale babba. Saboda haka ita ne ƙalubalen da na samu, wanda in na tuna koyaushe na kan damu. Amma in na tuna kuma da yanda jana'izan shi aka yi, yanda abubuwa suka gudana, sai kuma in yi farin ciki, don kodayaushe muna sa ran yana tare da annabi Muhammadu. Shi ne sai ya samu farin ciki sosai. To musamman wannan lokaci da muke ciki mare daɗi, an kawo lokaci mawuyaci. Matasa muna kira a yi ƙoƙari a yi karatu, musamman na addini sannan da na boko. Wannan karatu na addini da ake kodayaushe muke kira a yi, shine ko ba a nan ba zai taimaki rayuwanka. Shi kuma karatun boko karatu ne wanda in kai zai taimake ka rayuwar duniya. Shi yasa muke kira a yi ƙoƙari wayannan karatu guda biyu, a yi ƙoƙari ya zama ana yin su. In kuma aka yi su, duk abin da ake nema a rayuwa za a same su insha Allah. Maganan sana'a yana da kyau, ko da ka yi digiri ne, ka ƙara digiri, ka riƙe sana'a. Saboda yanzu ko da aikin gwamnati ne in ka duba, duk an gama aikin, ƙarisawa gangarawa kawai ake yi. Amma in ka riƙe wani abu, sana'a mai kyau, to za ka taimaki rayuwanka. Wannan sana'a duk wanda ya riƙe shi zai dogara da kanshi, kuma ba zai zama mai dogaro da wani ba. Kamar yadda 'yan majalisunmu sun yi alkawari kwanaki cewa za su fitar da wani ƙuduri wanda zai taimaki masarautu a samu gyara yadda ya kamata. In suka yi mana haka, za su taimake mu, tunda su ne gwamnati. Majority wanda suke majalisu yanzu, za ka ga in baba mutum bai taɓa wani abu da ya danganci sarauta ba, kakan mutum ya yi. Amma idan wani ya shiga cikin siyasa ya yi zurfi, sai ya manta da harkan sarauta, ya manta da komi na sarauta. Shi yasa muke kira ga 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati cewa ka riƙe al'adanka da kyau. In ka riƙe al'adanka da kyau, to zai taimake ka, kuma zai taimake ka kai duk wani abin da ya kamata ka yi wanda ya danganci sarauta. Don sarauta da al'ada suna tafiya kan ne. Saboda haka jan hankalin kenan, idan 'yan siyasa hankalinsu ya karkato kan masarautu, to in Allah yadda duk wani abu pertaining insecurity da sauransu duka za mu samu sanity a kansu insha Allah. Abincin da na fi so wanda na samu, ni ba ni da choice. Ni na tashi na ganni ne a tsakiyar mutane, sai dai abin da aka dafa aka bani shi nake ci, kuma a haka na tafiyar da rayuwana, a haka rayuwana ta tafi. Abin da na samu a lokacin da na samu
shi nakan ci in ce alhamdulillah. To wannan gidan talabijin mai albarka tun muna kallon shi a nesa har muka zo muka shiga ciki muka zama partners. Muna kira ga al'umma a ƙara tallafa ma wannan gidan talabijin mai kallo ya ci gaba da kallo, wanda kuma baya kallo ya fara kallo, wanda kuma yake son ya tallafa mata. Muna son ta bunƙasa ne ta wuce duk yadda ake tunani. Muna mata addu'a kuma da fatan alheri.